Ɗaci naka zo nan. Zo nan. Ɗaci naka akwai matsala. Aikin na isa. Ya za a yi mutum zai kawo gyara. Ya banza da ni. Haka na ba zan taɓa manta ba wani ana ce mai Inusa. Tun da ya kawo gyaran keken ɗanɗansi har yaron ya girma ya zo ya ansa da kanci. Sunan aiwai Alif. Sai yaron ya girma. Wani ike gaya ma head yaron ya girma ya zo ya ansa da kanci. Gaskiya ogani na tashi. Kai tashi. Yamma yayi gaskiya ni dai na tashi. Hawa. Kai. Ɗaci naka. Oga sai da safe. To shi kenan sai. Sarki mai hanya. Malam barka da zuwa. Mai gida me za a keken nan? Wannan keken ogani gare ta nan ina ga tuwon birki ne kamata a samu. Tuwon birki kai mai gida gaskiya ba tuwon birki kawai za a samu keken nan ba. Ka duba sirrin, ka duba tayoyi duk sun sidi. Kai dai alma service, general service kawai. To tayoyi na ce ka samu ni ba ga abin da na ce kamar Mai gida in dai ban taba keken nan ba akwai matsala idan ka hauta. Kai bismillah ga mamu mana. ka zo ka mun da keke dan Mai gida bari in ga ma in dai bai alma general service ba. Kana hawa keken nan ɗaya za ta yi Maiduguri, ɗaya za ta yi Borno. amma gaskiya gyaran nan ba sai da Abdo za ka ji daɗi in aka yi ma aini din kenan. Dan dutse mai gareji gyaran keke duk Kaduna ba iri na. haka ne to amma yanzu kai kana ga za ta ci lokutan nan Bari mun digari. Ai magana ɗaya nake. ba za ka rage mu wani abu ba Ni magana ɗaya nake. In ma neman sai ka kawo ni. Ka gani? shi ke nan bari mu wannan da kake gani ita kare ta rage Ita kadai ai ba su magana. to ga yanzu dai gashi dai a samu dai abin nan zuwa gobe idan na dawo sai na zo ne ci Goben ba irin ta Inusa ba ko? a kakkana To shi ke. ya ban da matsala Allah akbar. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Yau. Dan cin naka kalle da hankali mana. To ai oga ka san notin ne yayi gani. assalamu alaikum Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya al'amura. Keke ka kawo gyara? Keke za ka siya? To. Duba dai to mu gani inda wanda Allah ya sa kake so. Wace duba da ta da kake jin tsoro ko ba ka da gaskiya ne? Oke wannan tayi? Ai ko kai ke. Ai nake ga ma keken nan wannan keke nake ga ma haka ji dadin ta. Kawa dubu. Kasiya. Allah ya kawo irin guda 10. Allah ya dare. Ina da cin naka? Ai na nawa. Na cin naka ba zan baka haka nan ba. 3,000 aka sai daga 1,000. Ka ga mu ba irin su Inusa bane. Dan kunama. Ai la ilaha illallah. Kai dan cin naka? Dai oga kasuwa ta yi kyau ko yau ba. Kasuwa ta yi kyau wallahi. Wa alaikum salam. Mallam ina gajiya? Alhamdulillah. ya kokari Alhamdulillah. ya ka gane ni kuwa Tukunna dai. kawo ma gyaran keke ka ce ba gane da ba Oh, kai ne kace zaka dawo bayan sati daya a yanzu ko wata wata nawa mai gida? to ai abubuwa ne sai a hankali To. kada ku abin nan ne Oh, to. Kai. Wannan ba keken ki bane? Wannan fada zumu ta kawo ta. Muta mai caji? Eh kware ko da zai kawo ta. To, kai. Oga Alamun 500. 500 zaka bani anjima. A kaka da mu. Ka ci oga. Gida salamu alaikum. Bismillah. Sai an jima. kai da zaka bani keke kana bani kuɗi A'a mai gida. To ai ba ku haɗu da keken ba? wace keke To ai keken da na gyara su muka yi da sikin da ya gaji da zaman jira nan ka ce sati ɗaya za ka dawo. To yanzu kusan wata ɗaya mai gida. Da ya keken ya ruga da gudu ya tadda ka gida. keken yana magana yana tafiya Ai to ai ni bakanike ne. Dan dutse mai gyaran ke. Ina san sirrin ƙarfi. Shi ya sanya na san yadda ne ne mai ruga. Ai yana gida ka je ka ganya. Gida goyi ba kyau ne. ka gane nan ai fi kan goro ko ka fito min da keken nan ko ko ci goro uban kai Ka ci wura ba bai gida ɗaya ba sawun keken bane nan. Oga na ban ma 500 din nan. Ba sawun keken bane nan. wannan